بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة سلا الله توسع مسو haka marasa lafiyanmu tun daga sarki har zuwa ga wanda muka sani da wanda ba mu sani ba Allah ya ba mu duka lafiya. Al'umman musulmai yau karatunmu game da alloba da matsaloli wanda suka kama al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar da muke faman magance su. In ba ku manta ba jiya muka kai ƙarshe game da sihiri, she muka nuna matakai da mutum zai bi don ubangijin Allah ya kubutar da shi gabarin wasu matsaloli irin haka. Yau cikin yardan Allah za mu yi magana bisa kan wata maudu'i mai muhimmanci wanda shi uwan tafiya gaba daya. In al'umma suka rashe shi to kamar sun rashi rayuwarsu kenan. To kuma gaskiya shega al'umma ta wayi gari tana nisanta sannu a hankali yau da kullum gabarinta. Za mu yi magana game da nisantan al'umma gabarin littafin Allah mai girma, shine matakin hajjurul Qur'an. Nisantan alƙur'ani yana cikin matsaloli da ya sa al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta kamu da curuta. Alƙur'ani ita ne fiyayyen littafi da ke shirarwa zuwa ga mafi inganci da mafi ƙarfin lamari. Shi kuma ne mai ba muminai albishiri wayanda ke aikin kirki cewa duk wanda ya mandu da Qur'ani to Allah ya yi masa tanadin babban lada. Shi ne asalin dadin kai. In kaga mutum ya samu dadin kai duniya har abin yawan ya bi shi kabari ya kai gaban Allah, to ka tabbatar ya riki alkur'ani ne, domin shi ne ijiyan Allah wanda aka soko ta daga sama a gun Allah zuwa gare mu. Shi yasa wanda ya mande da ita ya rike alkur'ani da gaskiya to zai samu daukaka. Shi yasa abin mamaki a ce wannan al'umma ta nisanci alkur'ani. Gaskiya abu ne yana kai matukan jafi da bacin rai a ce wannan al'umma ta nisanci alkur'ani. Alhajru fil lugha huwa diddul wasl. Nisantan abu shine kishiyan ka sadar da shi ko ka kusanta da shi. وهو مصدر قول هجرت الشيء إذا تركته وأغفلته. شي إذا دا زنچنسو إذا كتش هجر القرآن بمعنى
wofanta gabarin Qur'ani ka gafala gabarin Qur'ani ka shagala da wani abu koma bayan alqur'ani wal qur'anu ayyuhal ahibba shi alqur'ani ya ku masoya huwa manba'u kullu hikma shine mabulli kowace hikima duk wani wisdom da aka samu ta alqur'ani ita abinda ta bude kofa wannan hikima wa huwa tariqul wusul shi kuma alqur'ani shine hanyar da mutum zai bi kanta dan ya kai zuwa ga Allah da ya halicce shi shi yasa bayan Allah duk wani ilimi duk wani wayewa mahma alat koya wannan ilimin ta waye koya wannan ilimin ta nisanta fal qur'anu fawqa qur'ani na saman wannan ilimin li'anna al-qur'an kalamullah sabida shi qur'ani maganan Allah ne wa fadlu ala al-ulum shasa fadalan ilimin qur'ani kamar fadalan Allah ne da mutanensa inda Allah ya kai da daraja da daukaka to haka alqur'ani shi kuma nan ya kai ashe duk wanda ya riki qur'ani yayi aiki da ita yayi hukunci da ita yana bi shari'a da ita to lalle kan Allah kuma zai daukaka shi irin daukaka da ba wanda ke da ita a rayuwa amma kare na alqur'ani ka aje shi bayan ka to haka rayuwanka kuma za ta zamo Allah ke mana kariya da haka bayan Allah alqur'anul karim menene alqur'ani alqur'an huwa kalamullah idan an ce alqur'ani shi an maganan Allah المنزل على قلب محمد صلى الله عليه وسلم وند الله يسوكر دايتا أبسا غزيتيان النبي محمد صلى الله عليه وسلم المعجز في لفظه ومعناه وند لفظ زنسا معجزة نه abu ne da ba wanda zai iya shirya irinta ma'anoninta kuma cikakku ne sun yalwa sun bude المتعدى بأكثر سورة منه wanda Allah ya alloba ya ce ma duk wani gwani da yake gan shi gwani ne to ya kirkiro irin Qur'ani ko da karamin sura cikin Qur'ani ne balarabe ne kowane irin dangin mutum ne ya ce ya kosa to ya zo da irinta al-manqulu alaina bit-tawatur shi wannan Qur'ani har wayo ma'anar shi muke cikin bayarwa an anin kawo mana ita ne a hanyar jijiya bayan jijiya a hanyar manya bayan manya tun daga anin malaika Jibril da ya karbo shi wurin Allah shi ya zo ba annabi Muhammad shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne ba sabbai shi sabbai suka ba tabi'ai tabi'ai suka ba tabi'u tabi'in hal yazo ya kai yau shi yasa muna da qurra muna da muqri'in idan an ce wannan qari'i ya bambanta da ashe muqri kowane muqri duka ya san inda karatunsa ya fito kuma kan wani sahabi ya kare har zuwa ga annabi Muhammad shi yasa kullu muqri'un qari wa laysa kullu qari'in muqri duk wanda ya iya karatun Qur'ani yake da sanadi tun daga kansa hakan wani malami hakan sahabbai hakan manzon Allah to ana ce masa muqri domin ya karbi Qur'ani ne bitawaturi shi malamai suka ce mana al-maktubu fil mushaf shine littafi da aka rubuta shi a cikin Qur'ani min suratul Fatiha tana farawa daga Fatiha alhamdulillah ila suratul Nas zuwa ga anin min aljinnati wan nas wannan shine ma'anar alqur'ani bi ikhtisar ayoyinta me suke magana akai tana da surori 114 ba wata sabani a wurin malamai amma sun yi sabani ne bangaren kufawa da wasu koma bayan haka bisa kan adadin ayoyi
to daga nan al'awamir horo da ke cikin alkur'ani ku aikata da ke cikin alkur'ani shi kada ya doki ayoyi 1,000. hani annawahi da ke cikin alkur'ani kada ku kusance ba na so shi kuma ya kunshi daidai ayoyi 1000. alwa'id ko alwad alkaunuka da Allah ya doki na alkhairi shi kadai na da ayoyi 1000. haka narko da zargi da wahala da mummunan karshe shi kuma ya doki ayoyi 1000. al'ibratu wal amsal abin da ya kunshi abin lura da izina da misaloli da Allah ya bayar shi kuma ya doki ayoyi 1000. alƙasas wal akhbar tarihi da labaran mutanen jiya shi kuma ya doki ayoyi 1000. halali da haramu da ke cikin Kur'ani shi kuma ya doki ayoyi 500. haka addu'a da ke cikin alkur'ani shi kuma ya doki ayoyi 100. sa'annan annasikha wal mansukh ayoyi da aka share wasu kuma aka tabbatar da su ma sun doki ayoyi 60. shi yasa in ka da 1000 haka zo ka hada da anin 500 ka zo ka hada da 100 ka zo ka hada da 60 da kaza ya baka ayoyin Kur'ani da ke cikin Kur'ani sun yi daidai da 6,000 sun yi daidai da 6,000 da anin 600 da anin 36 akan wata kidaya ko 66 akan wata kidaya. to wanda shine alqur'ani, wanda sune ayoyi, wanda sune maganganu wanda ubangijin Allah ya labarta mana ita. bayan Allah kana nuzulihi saukar alqur'ani daga wurin Allah daga lauhil mahfuz zuwa baitul izza munajjaman saukanta sodaya ta sauko ne cikin watan azumi kuma daren nan na lailatul qadr. Allah ya sauke ta jumilla tun daga fatiha har rabbin nas ya bar aka doko ta daga wurin shi can sama a lauhil mahfuz aka zo da ta sama na farko daga nan a baitul izza aka aje ta she ta dinga saukowa mufarraqan aya bayan aya labari bayan labari soratarwa bayan soratarwa ta dinga sauka bisa kan ababa da ke faruwa a duniya daya bayan daya har ta kare sauka a cikin shekara 23. shi yasa shekara 23 Qur'ani ta sauka ta kare daga nan baitul izza a sama na farko zuwa kasan ganamu a bisa ga kan anin zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya ce mana wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas 'ala an-nas 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. yace kaga daga can sama kusom ta sauko gaba daya amma daga saman farko nan zuwa duniya Allah ce faraqnahu mun rarrabe a wurin saukanta. in ana so a yi bayani game da shan giya shi Allah ya ce kawo aya guda shi a kawo ana so a saka wata aya sha ce kawo kuma in wani abu ya faru ba san hukunci ba shi Allah ya ce ma Jibril kai musu aya in wata labari za ta zo Allah ya ce kaza ne to haka ta dinga sauka tana labartawa tana gaya ma duniya har ta samu shekara 23 shekara 13 tana sauka a kasan Makka tana zace ne kurum game da tauhidi ba ta magana game da wani abu. shekara 10 bayan hijira she ta sauka tana magana game da kissosi
da alkawali da bala'i da matsaloli da ubangijin Allah ke bayarwa da albishirin aljanna da narko wutan jahannama, shi kuma ya ga shekara 10 ya sauke kare. Shi yasa 13 daga makka, 10 daga makka daga madina, in ka da su biyu yayi daidai da saukan qur'ani tsakanin shekara 23 kamar da muka tabbatar. Kuma malamai duka sun tabbatar farkon abin da ya sauka ma manzo Allah, farkon aya da ta sauka shine farkon suratul alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq, har zuwa ƙarshen ayoyi guda 5 wanda ubangijin Allah ya bar su ne farkon sura da aka saukar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malaman ilimi ba su yi baje koli ba, ba su yi sabani ba bisa kan cewa wani aya ko wani sura ta sauka farko, wannan ba yi baje koli ba. Amma an yi rikici akan sabani bisa kan wace aya ne karshen aya wanda ta sauka bisa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ka ce mana aya da ta sauka bittifaqul ulama, wasu da sun ce mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ita a farkon karshen aya wanda ta sauka, amma tarihi ya tabbatar da ta sauka annabi ya rayu duniya shekara 80 da kwana 3 ko sama ga haka ko kasa ga haka, watanni ko kwanuka 83, bi ma'ana 83 days annabi ya rayu bayan saukan wannan aya sa'an ne je kiyama. Amma akwai wata aya karama daga can suratu bakara inda Allah ke ce mana wattaqu yawman turja'una fi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan ita ke aya da ta sauka karshe, ma'ananta kowa ya tsoraci ran da za mai da shi zuwa ga Allah, ran da za ka kwanta ka tashi da ka bude idonka kana cikin kabari ba ka madina kuma ba ka dakinka, ta kowa ji tsoro. wannan aya ita ne anin ayar da ta sauka karshe a cikin alkur'ani mai girma. Al'umma musulmai, to daga nan ita alkur'ani a farkon lokaci da take sauka she ta kasance ana rubuta ta ne a bisa kan suturu wasudur, ana rubuta ta bisa kan fata da algalami da wasu ababa da suka ruce na anin bishiya da kuma bangare bisa kan duwatsu, sa'an nan da haddace shi kuma a zuciya. A lokacin ba shi cikin littafi haka kamar da alkur'ani ke rike da mu yau, hal ana iya dokar shi a sa aljihu. Lokacin mutum zai dokar sura guda za ka gan shi ya za shi gari guda ne, sura guda, domin bawa ne na itace da algalami aka rubuta su a kai. Shi yasa an ce mutum ya je dokar suratu zariyat ko suratu rahman, shi maka kamar ya doko gado guda ne yana zuwa. Shine Allah cikin ramansa da falalansa ya dinga rage mana ita, tana sauka har ta zo ta kai ga ta nan karama har ana iya sa ta cikin aljihu. Ashe lalle kan ubangijinmu Allah madaukakin sarki ya nuna ma Qur'ani gata fiye ga kan da ake zata. Al'ummar musulmai, sannan bayan haka a zamanin Abubakar shebar aka je aka tattaro Qur'ani, wanda ke gidan wanka kawo, wanda ke ruwan ya kawo, aka dauko Qur'ani daga ko'ina aka zo aka tattara ta aka aje tauri daya. ta she lokacin Uthman da Affan sai aka rubuta ta bisa kan anin littafi, sai aka raba ta rabi biyu, rabi daban-daban, aka aika ma kowace gari da nata, shi ya kiyaye wata kuma ta saurorin na Hafsa. To daga lokacin ni Qur'ani aka dinga anin ware shi, ana zana shi, ana rage nauyinsa har ya zo kai yanzu gashi nan ya zama karami yana cikin littafi, har yanzu ma wani shafi ne kurum cikin mobalin mutane da an taka sai ya fito dukansu, sai kaga ababa da ke ciki. Wannan duka yana cikin fadalan Allah da irin ababa da ubangijin Allah ya soma al'umma don su samu saukin fahimta addinin su a wurin karanta alqur'anin su mai girma. Al'umma musulmai, shi wannan Qur'ani
bila munazi, kowa ya tabbatar yare da ya sauko da shi shine arabiya. shi yasa fadala ne a gun Allah a ce an saukar da ita arabiya. To amma malamai su yi baje kolin ilimi, wani lokaci suna ce akwai wasu harufa ko akwai wasu kalimomi a cikin alkur'ani ba larabci bane. Bisa kan haka Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi ya ce ko shi bai musu wannan, ana samu wasu kalmomi ba larabci bane amma yawan amfani da larabawa ke amfani da shi kan Qur'ani ya sauko, ya sa Qur'ani ya sauka da shi domin sun are shi hal ya zama larabci. Yanzu kamar da suka je Libya, Sheikh Jana ce bandura, ana kira wasu sunanakin ababan ba larabci bane, italiyanci ne. Kusantansu da su ya bar sun yi amfani da shi har an sa shi cikin larabci amma ba larabci bane. Shi yasa in za a saukar da magana ko in za a rubuta wasika, shi a rubuta da sunan wannan abin a cikin yaren italiyanci amma an rubuta larabci ne. Mai yasa don ba larabe ya san idan an rubuta da shi me ake nufi. To shi yasa ire-iren su kenan wanda yake an samu su a cikin Qur'ani, wanda wasu malamai suka ce an sa, wasu kuma suka ce a ba sa ta ba. To zancen mu yana sai bisa kan hajrul Qur'an, nisantan Qur'ani yana cikin ciruta da tuca da alloba da masana wanda ya sa al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka koma baya a cikin ci gaba da daukaka. Amma mutum bai kita ba, amma bai anin kulawa da ita, bai damu da ta ba. Kamar hajjur sima, shi bai jin Qur'ani amma musulmi ne, ya nisanci Qur'ani. Akwai hajjurul amalu bi, nisantan aiki da alqur'ani, an nisanci Qur'ani amma ya yarda da shi ko musulmi ne. Shi yasa wannan yana nuna mana za ka same su musulmai ne amma sun nisanci hukunci da shi. Ko shi da matansa ne za a yi hukunci tsakaninsu, bai son a ɗauki Qur'ani, ya fi son a je court. Musulmi ne ko gado aka raba, shace bai yana ba a je court. To wannan ya nisanci Qur'ani. Alhajjur tilawa, akwai kuma nisantan karanta ta. Idan mutum ya nisanci karanta Qur'ani to shi ma alloba ne mai girma. Wannan shine na uku. Na hudu, hajjur tadawi bi, mutum ya nisanci yin magani da Qur'ani. Alqur'ani da kanta magani ne, kuma ana maganta ciwo da dama a samu waraka. Shi yasa ka ki yin magani da alqur'ani to ka nisanci Qur'ani. Haka kuma hajjur tadabbur, mutum ka nisanci yin tunani a cikin Qur'ani, shi kuma ka nisance ta. Wadanda duka suna da dalilai wanda ubangijin Allah ya anin bayani a kai. Muna da fama Allah ya bamu da mu iya mu yi bayanin kowanne sannu a hankali a cikin ma'asinta da kan da ake son ta. Yanzu na farko cikin nisantar Qur'ani shine hajru at-tilawa ko hajru sima, nisantar jin Qur'ani. Shi za mu soma da shi saboda ba mu duka muka yi karatun ba, amma na ga cikin ramar Allah da saukinsa yanzu kowane malami kake so shi ka kawo shi dakin ketin ga karanta ma Qur'ani. Ashe ba ka da dama ka zauna yana daya baka ji Qur'ani ba, kai da Allah ku kare lafiya. Ya kamata kowace lokaci ka ji Qur'ani, domin jin Qur'ani ya wayi gari sauki ne. Jiya annabi da kansa in yana son ya ji Qur'ani, sha ya kira da yan sabansa ya ce iqra alayya alquran, zo ka karanta min Qur'ani. Amma yau ba sai ka kira ba. Annabi ya kira Abdullah bin Mas'ud ya ce ya Abdullah bin Mas'ud iqra alayya alquran, zo ka karanta min Qur'ani. Shi Abdullah ce ya Rasulullah, a aqra'u alayka alquran wa alayka unzil, shin ni zan karanta maka Qur'ani alalin kai aka saukar ma Qur'ani? Wani a ina ni na kai, ina daraja na, ya zai iya karanta Qur'ani? Kaga ba zai yi ba. Shi annabi ya ce masa uridu an asma'ahu min gairi, ni ma mun zo ina son in ji Qur'ani a kunnen wani. To inda mun zo Allah na jin Qur'ani, to ni da kaifa. A sai rasin jin Qur'ani an yadda Qur'ani kenan. A sai rasin jin Qur'ani ka nemi makanka hushin ubangijin Allah. A sai rasin jin Qur'ani ka mai da kanka baya.
shi yasa bayan Allah wadancan su suna gani gospel music da suke bugawa wani abu ne na samun lada. shi yasa wani na buga irin su wakan shakawa ne, in har ne zai masa wazi shi ce ka bar anin wakan Allah kana jin irin wadanga waka, alhali wurin mu dukkan su jirgi ɗaya ne. shi yasa ana buga waka a mota in ka ce yana kuwa shi wannan wakan Allah ne, mu kuma mun fahimci da Allah da shaidani da wane ne in dai sunan shi waka duka sai tarasatu ne. shi kai za mu yi aure ba mu jin Qur'ani, shi mu je mu doko magana wasu a tashan arnanci tonanci da aka yi, yana zongonin ma bai san manan shi ba, amma yana ta salle na tuma ya kara kuma ba nada ya kuma biya DJ ko ya guje barci shi kada ya tara kujerun shi ya kuma share wurin nan, wahala biyu, khasirar duniya wal akhirah. amma lokacin da ka kira masu karanta Qur'ani suka karanta maka Qur'ani, shi ka samu albarkan aure, ka samu albarkan gida, ka samu albarkan mata, ka samu albarkan mahaifa, ka samu albarkan yaro da zai zo duniya, ka samu albarkan rayuwanka, albarkan waɗanda suka ji wazi wurin aurenka, suka ji wazin aure, suka kuma ji karatu a wurinka, shi ka samu commission kan ladan kowa bisa kan ladanka. ai wannan ka ci gaba. to shi yasa bayan Allah daga nan shine masu zance ke magana a lokacin da Usman dan Affan ke karanta Qur'ani sosai, domin Usman ya kare sallan safiya, shi yana karanta Qur'an daga da safe har zuwa sallan azhar sannan ya fita masallaci. to ba batun karanta muke yi ba, muna batun ji ne. Shehu Usman ya ce law tawrat qulubuna ma shabi'a min sima'il Qur'an, da ma a ce zukatanmu sun wanku gabarin dauda, sun yi clean ba dauda cikinta, wai da wannan zukatan nan ma da bata gaji da jin Qur'ani ba, balle ma ga ta da dauda. ga daudan hasada, ga daudan kiyayya, ga daudan nukura, ga daudan munafinci, ga daudan anin ƙarya, ga daudan zantutuwa na banza wanda ba su dace ba na kage a dora ma mutum alhalin bai gani ba. waɗanga dauda duka ba abin da zai wanke su, don ba su da magani. in ka je likita ko wurin farmasi, sai dai ka je wurin Qur'ani, shine za ka samu maganin ƙarya da maganin nukura da maganin munafinci da maganin ababa da ke hanci mutum har ya kai shi ga boka ko ya kai shi ga yin abin da ubangijin Allah baya so. ashe lalle kan mun gano kaman jin Qur'ani shine maganin ababa masu yawa. qala Abdullah bin Mas'ud, in ji Abdullah bin Mas'ud yace utlub qalbaka fi thalath mawatin, ka nemi zuciyanka a wurin ababa guda uku. in dai ka same su wurin to kana da zuciya mai kyau, kana da wankakkiyar zuciya. amma baka same su wurin ba to kana da babban ciwon da ya fi HIV, ya fi kowane bala'i gaba da yanta. ya kamata ka nemi magani. a ina za ka nemi zuciyanka? ya ce inda sima'il Qur'an. idan kana jin Qur'ani kana jin daɗi, kana bayan malami yana ba da sallah kana jin daɗi, ka sa Qur'ani daki kana jin daɗi, ba ka gajiya da jin Qur'ani, to ka tabbatar Allah ya yi maka baiwan zuciya mai kyau. Allah ka ba mu wannan zuciya. na biyu, fi majalisi zikir, a inda ake ambatan Allah kamar irin wannan zama namu, inda ka zauna nan kana jin daɗi, kana samun nasuwa, kana iya share lokaci ka zo ka zauna, in dai ba ce an tashi ba ko garin Allah waye kana jin daɗi haka, to ka tabbatar Allah ya baka zuciya mai kyau. Allah kai mana baiwan irin wannan. na uku, fi auqatil khalwa, a lokacin da kake zaune kai kare, shi kana iya zama kana tunanin Allah. kamar misali dare yayi, fito ka zauna cikin gidanku, ka dubi gida da kuke da mutane wannan te, sai ka zo ka zauna cikin gida ba kowa. mutane wannan te cikin gidanku nan dakunan duka 14 ne, amma wannan te nan kowa ya shiga cikin daki. fitinan da kuke tsoron shi ba shi kuma, mahiliyan nan da ke fitinan ku cikin gida, nan ba share da kyau ba, nan ga bai fita ba, an yi kaza ne, ita ma ba ta cikin gida. sai ka duba zatin Allah, sai ka tambi kan ga nawan ga ta yi kwana, nawan ya yi kwana, nawan ya yi kwana, ka lalle Allah ka girma ba. rigiman nan duka an ga jan kwanta.
to kaga da kayi wanda ganin tuttura in suka zo maka sai ka ji wani tsanaki a cikin jikinka, sai ka ga Allah na bar ma mutum ya zidda awaye. ina tuni na yi tafiya da wasu bayan Allah ranar da muka kai za mu sauka a Kintampo daga Waterfalls, shi na ga mamakin Allah. me mamaki da na gani wanda muke sauka da su da wani ya sauka cikin kurum ya duba kan da Allah ya kera wuri da na duba huskansa kurum shi na kuka. kaga irin wanga ababa yana nuna Allah ya bashi zuciya mai kyau. amma kai ba ka kuka she baba ya mutu, kai ba ka kuka she mata ta mutu, she mata mutu, in banda shi tsandararren zuciya kai abinda Allah ya duka a fil afat a cikin sararin samaniya da kasa bai sorata ka, bai baka mamaki, bai canza maka yanayi, to ka tabbatar baka da zuciya. in ji Abdullah dan Mas'ud, wai ka je fa in lam tajid qalbaka fi hadhihi al-mawatin fasalillaha an yamunna alayka bi qalbin fa innahu la qalba lak. wai ka yi adda ka gaya ma Allah, ka yi kuka, ka yi kara, ka ce ya Allah, ya kai Allah ina rokanka, to ka yi min baiwan zuciya mai kyau, ka yi min baiwan zuciya mai kyau. ku kawo shi zai zauna ruwa san belman ya zo na gan shi, Allah masa albarka, Allah sa mu kare lafiya, Allah taimaka masa riko. al'ummar musulmai, to wannan Abdullah dan Mas'ud ya ce in baka samu zukatanka wuri ukun gaba to ka nemi zuciya sabo ka ba kanka, don baka da zuciya. to Allah kai mana bayan zuciya mai kyau. al'ummar musulmai, sabida jin Qur'ani shaida aka yi press conference a kasan Makka, aka tara duk wani shaki da aka san duniya duka a zo a yi shawara ya zai da Qur'ani. shaidani kuma ya zo wurin shawara, za a zo a ba da shawara ya za yi da Qur'ani. ga su Abu Ja'al sun tutulo da ido da su Umayya, minti da aka yi duka ba samu wani abu ba, kurum mu dace in annabi ya zo zai fara karatun Qur'ani kurum aje a ta kuwa shine abin da zai taimaka, inda aka kare da abin kenan. annabi na nan kurum shaga malaika soko da aya, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. press conference ina abin da aka kare da shi kenan. kafirai suka ce kai la tasma'u li hadha alquran, ka ku kuskura ku ji wanga qur'ani, sai su duka suka sai bon. amma da yake qur'ani ya gagara, da Allah zai fara kamun su cikin dare sai ga Abu Jahl ya zo ya boye shi mai ji Qur'ani ne mai ke faruwa. annabi na karanta Qur'ani a wurin Kaaba, ashe da shi ya boye ta rukunul yamani ta bangaren dama, Umayya kuma na bangaren hagu, kowane boye na ji cikin dare. kuma jeje su kai minti kamar kada kowa ji Qur'ani. in kuma annabi na yi ko cikin mutane a dinga kuwa, shi aka sa wawaye kuwa, amma su manyan in annabi na karanta cikin dare sai su boye suna ji. shasa bayan an ji an kare annabi ya yi sallama za shi, inda wanga ya juya za shi kuma ya jashe su kai kira shi, ba mu ce kanka zo da kuma mu ce shi ga musu fana me ya kawo kame ya kawo ka, to shi kana mun shirin koyi boye, domin suna jin ababa da sikan jikinsu na gaya musu wani abu daban, amma suna ma kansu karya. shasa daga nan she wannan ya zo musu wasiya, wanda suka aje ma kansu cewa a dinga kuwa a ciki domin a samu dace a kuma kare gabar lamari. wannan bai taimaka musu ba, yaran sun yi kuwa, amma tare da shi ana musulunta, tare da shi ana canzawa, tare da shi ana samun jin Qur'ani. she suka ce to yanzu abinda za a yi wannan kamata mu yi masa karfi. cikin dare kurum she Abu Jahl ya rantsuwa ya ce wallahi in dai Allah ya yarda na samu Muhammadu ya zo kuma bakin ruwa bakin Kaaba zai karanta Qur'ani, she na dasa kansa, she na tattaka shi. wannan ya dace da annabi ya samu annabci da shekara 5 kenan. a lokacin sauran shi kwana nawa 8 years kai dai sallame su bar Makka zuwa Madina. shi Abu Jahl ya ce shi na nuna masa in dai ya zo karanta Qur'ani kuma ni na gama da shi. to daga nan shi ubangijin Allah so ya nashi lokaci ya kai annabi kuma gashi ya zo yana karanta Qur'ani. da
shoga anin abuja ya fito me zai yi zo ya cika alkawali da yake ya ce yayi kama fi hadisi muslim. shasa daga nan waje abuja liyufiya maqal abuja ya zo cika alkawalinsa fama idha iktaraba fa'ada bi sur'a inda yake zuwa kusa inda manzon Allah yake lokacin kuma da ci annabi yayi sujada inda ya kusa yana gudu sosai kaga irin breakin da ya akuya ke kamawa in ya ga mutuwa kamar mota zai hadu da shi wani breakin da zai kama to wannan breakin abuja wannan rana ya fi na akuya da gudu yake zuwa ya kai wurin manzo Allah gaba da ka ganshi kuma ya juya yana gudu har yana tattare abin nan da hannu sai na haka yana haka da ya gudu dama jama'a ana duban sa me zai yi shi gida shi aka bi shi aka ce oga yan kai ne kai baka taka wuyan shi ba kuma baka saya ba kuma mu da kanmu ma da ka zo kana wuce kan baka san mu ba shi gida me ya faru ne shi abuja ya ce musu wallahi inna baini wa baina muhammadin la khandaqin min nar sakanina da muhammadu wani babban rami ne rami ya ciki ya bulbula da yawan wuta da na kusa da shi kamar ne zan fada wutan ne to abin da ya sa na yi wannan breakin nan don da bai yi ba na fada shi yasa daga nan ba abin da zai hutar da ni sai dai gudu shiga gida domin zafin wutan har yanzu ina jinta aka ce ba wani wuta yi shawarzu cikinsu suka biyo manzo Allah me ya faru ne me kai ma Abuja ya ce bai masa komai ba amma wallahi lau dana minni inda ya kusa da ni kamar kwatankacin girman kaba ya kusa da ni la takhaffatuhu mala'ika da mala'iku sun yanyanka sai an yi guduwa da shi domin na gaya muku Allah bai ba mala'iku iya karatun Qur'ani ba shi mala'ika Jibril shi kuma an karantar da shi iya karatun Qur'ani ne don ya karantar da annabi shi yasa banda karantarwa da aka karantar da shi don ya karantar da annabi da shi ma bai iya karatun ba shi yasa cikin shekara shi zo karantar da annabi Qur'ani su daya cikin azumi ke da shi tafiyarsa shekaran da annabi zai mutu shi zo mace annabi so biyu ya sauke masa Qur'ani sa'an nan annabi ya depart ya koma ga Allah to shi ke nan bai sauko duniya kuma ba da wani wahayi kuma ba abinda ke saukowa sai dai cikin azumi daren lailatul qadr kowace shekara mala'ika jibril ke saukowa amma ban da shi bai saukowa kuma don annabi ya riga ya tafi shi mala'ika ne ana aikansa zuwa ga annabawa shi sa in ba annabi bai sauka kuma ba annabi kuma yana nan ba da izinin ba annabi yake sauka ba da izinin shi kuma yake sauka ba shi da izinin Allah shi sa ranar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka yi masa tambaya ya ce na ba ku labari ku zo da safe shi bai ce insha Allah ba da safe an zo neman jawabi ba jawabi Allah ya bar mala'ika ya dauke ba wayi ba komai kusan kwana 15 annabi ya damu abin ya zama abin izgili da shakiyanci a wurin arna da yahudawa ya kasa an gama da shi annabi ya damu bayan kwana 15 shiga Allah ya soko da ma wadda'aka rabbuka wa ma qala Allah bai sallame ka ba bai ban kwana da ka ba kuma bai yanke zumunta tsakaninka da shi ba amma abinda ka danganta zuwa gare ka gabadiya baka danganta shi zuwa ga Allah ne yasa shi malaika jibril ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma tare da shi kai da kake nan duniya ni na fi son in zo wurin ka fiye da kan da kai kake son ni in zo wurin ka annabi ce na kan da ni ka zo kai karya ne inda ka min ka zo kamar da ni na min ka zo wurina jibril da ka zo shi malaika jibril ce ma annabi Muhammad ai irin so da nake so in zo wurinka ya fi son da kai kake so shi dai da dai ni ban iya saukowa shi da izinin Allah wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna dhalika wa ma kana rabbuka nasiya yace ma natanazzal
musu mala'iku ba mu sauka illa fashe bi amri rabbik, da umarnin ubangijinka. In ya ba mu izini mu sauko, in ya ce ka mu sauko ba mu saukowa. Ya tun bani ayan nan amma da baka ce kaza ba, baka danganta insha Allah zuwa gare shi ba, shi ce min stop kada zo. tashin dai su annabi ma an ja kunnin su domin mu ce insha Allah ba, ashe ni da kai ya kamata mu canza yanayi. ubangijin Allah ya sa mu kare lafiya. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك إن شاء الله أن تقول إن شاء الله. al'ummar musulmai to bisa kan wannan shine ubangijin Allah ke fama ya karantar da ni da kai hanyoyi da matakai wanda za mu bi don mu kare da lamuranmu ta duniya. wannan shine abinda ya ciku ko ya samu wannan bawan Allah mai suna Abuja. bayan Allah a cikin sahihai wurin Bukhari min hadisi bin Abbas yana ba mu labari inda kasan Qur'ani ya gagara. sallan nabi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin bi suratin najm. wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da suratul najm. inda ya shiga cikin sallah da cikin suratul najm a kusa da Kaaba yana karantawa da kakkasan murya. to inda su Sudaisi, su Abdul Basit, su Minshawi, su Huzaifi, su Ali Jabir, Muhaisini, Mu'aikili, wane ne suna karanta Qur'ani har ka ji dadi kana zudda awaye. me kake cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kanshi zai karanta Qur'ani, ya zaka samu kanka? ashe ba karamin karatu bane. shi yasa daga nan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karanta alqur'ani, dama su duka sun ji dadin me ake karantawa. kaje wa ma ghawi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi allamahu shadidul quwa ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلي فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحي إلى عبده ما أوحي ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يري ولقد نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشي ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبر أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمني فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات والأرض لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضي إلا الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما له به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن
تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي أفرأيت الذي تولي وأعطي قليلا وأكدر أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزيه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهي وأنه هو أضحك وأبكي وأنه هو أمات وأحيي وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمني وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقني وأنه هو رب الشعر وأنه أملك عادا الأولى وثمودا فما أبقي وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغي والمؤتفكة أهوي فغشيها ما غشي فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولي أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. da annabi ya kare karantawa sai sujada. Annabi na sujada rannan su Abu Jahl suna wurin Umayya kowa an yi kuwa an gaji yanzu ana ji annabi na sujada sai su duka suka sujada. Rannan ne labari ya kai waɗanda suka yi hijira zuwa ga Habasha Ethiopia kamar ai Makka sun musulunta. Su Abu Jahl kawai ya musulunta. Ka gani ubangijin Allah ya bar zuciyan ya karbi abin. Zuciyan ya ji daɗi, zuciyan ya amince zuwa can shan suka jana magana sun musulunta sun bi Muhammadu shi kenan shi hankali ya kiya. Yanzu hankali ya shiga uka kuma kai ba haka ba karya ne yanzu za mu fita shi kenan shan suka ce mu muna mai ya yi tura bakin mu sujada ne shan sa amma muka sujada kaga makarici kun taɓa mu turu sujada. Sujadar ku daban da kuka yi tura zaki da sujadar da annabi ke yi. Annabi shi goshi ke buga kasa kuna ku goshi bai kai kasa shi kuka ce sujadar da annabi ya yi kuka yi wani nan ku kun yi gumakan ku ne kaga hankali bai doka. To shi yasa kaga Qur'ani ya same su. To shi yasa in dai Qur'ani na da wannan sifa yana da irin wannan dadi a ji a kunni a ka a zuciya shi kai Allah ya sa ba karanta Qur'ani ka ji dadi ba karanta Qur'ani ka samu kariyar zuciya to lalle kan zuciyanka ta mutu. To shi yasa nan waɗanda dukansu suka yi sallah ko suka yi sujada tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin abinda su dan kansu sun yi ta amma ba wai da son su ba kuma dama ba su son su yi. Amma zuciya da Allah ke rike da ita ya sa su yi sujada kuma su yi sujada. To shi yasa bayan Allah wata rana abinda suka yi shebar Qurayshawa darajar su ya fadi. Sai suka kamar yanzu ya kamata mu nemi matakai
domin laqad waqa'tum fi muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi amrin azim, lalle annabi muhammad kun fada cikin bala'i mutum da ba irinsa. Ya rikitar da ku, ya karbi darajanku, ya kaskatar da ku, shaidai kun tashi kun saya, in ba ka ba za ku kasu lafiya ba. Shi suka ce to ya kamata a yi press conference kuma, shi aka saka yi, yanzu ya za a yi da muhammadu. Shi shawara ya kai karshe, ya kamata mu duba cikinmu wanda ke da alukansu ya so mu aike shi wurin muhammadu, wanda fi mu duka iya magana, ya je ya gama da shi, to nan ne za mu samu lafiya. Amma wani daru, wani rikici bai yi, wani a hana ji bai yi, domin ko da ka gaji da masa kunninka, shi annabi bai gaji da karantawa. In kuma ka masa ka jima zuwa can wani ya kira ka, ka je za ka ji maganarsa, shirin qur'ani ya shiga kuma shi zaune wuri mai kyau. To shi yasa yanzu ya kamata a nemi wanda ya fi shi iya magana, ya so a aike shi. Shi suka ce ba mu ga wanda ya iya magana kamar Utba Abul Walid, shine wanda ya iya magana. Shi sa ku bar mu neme shi, mu aika shi zuwa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. In shi ya te to da yaddan Allah za mu samu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Utba ya tashi, kuma ka san lalle kan sun yi zabi mai kyau, don Utba ya iya magana. Kai wani shirin muhammad ya gaida annabin Allah, ya masa hannun komar, annabi ya ce a kawo maka ruwa, ya ce a kawo abinci, a kai ka zauna ka ji ni kuro. Ya muhammad, ya kai muhammadu, anta khairu am abuk, da kai da babanka wani waye fi wani? Kun sha ya magana ko? Kai da babanka waye fi wani? Anta khairun am jadduka Abdul Muttalib. Ya Muhammad, shin kai ne fiyayye ko kakanka sarkin Makka Abdul Muttalib ya fi ka? Annabi ya shiru, irin wanga magana ko jawabi sai shiru. Zuwa can shashi na kan sai ba kansa jawabi, ya Muhammad, in kanu khairan mink, in dai sun fi ka alkhairi, faqad abadu ma'ibt. Abinda kake zargin nan shi suke bauta, abinda kake zagin nan, turarrakin mun nan, gumakan nan da kake zagi, lata uzza hubalin nan da kake zargi, to kakanka Allah shi kenan, ubanka Abdullah Allah shi kenan. In ka fi shi to ga yamara, in kuma sun fi ka to sun yi bautan abin da kake zargi. Annabi shiru, na jawabi, ya ce ya fi baban shi kalla, ya ce ya fi mai shi kalla, ya fi kakan shi kalla, shi shiru. Inda ya ga annabi ya tanka shi ba, ya ce to na ji, a je wannan jefe. Ya Muhammad, ya kai Muhammadu, in kana bika alba'a wa hubbun nisa. Kun san lokaci in kan samari na hayaki, la Allah mata ne, domin karnuka maza ne zalla nan ba su rikici, ko ba haka ba? Ka gansu suna wasa, ya kwanta ya hau kan shi, ciji ba ce kaza, amma mace ta zo wucewa cikin shigo su farko, kowa na so da shi organic ko? To shi sa in na Allah kana son kai wani hali ne don ka nuna mana kamar matattaki kake so, to bari wahala. Zawwajinaka min banatina ashra, mun baka mafi kyawawan matattakin mu 10. Kai in wannan bai ma ba, kowa ya fito da matan shi da gidansa, je ka zabi wanda ka ga dama ya so ka huta, ba burzun ba wani wahala don mata su so ka, bari wannan kurum ka huta. Shiru mu annabi yayi, shi yasa ka ce masa, ya Muhammad, in kana bika mulk, la Allah ba batun mata da ka ba, amma sarauta kake so. Mutum kuma ya tashi neman sarauta, shi ya ware nashi jama'a da nashi fahimta, sa'annan shi ma zai samu sarauta. Ai sarkin gana kaza, kamata mu yi kaza, ayi kaza abin nan, to ana neman ire-ire wanga Allah. In da sarauta kake so, mallaknaka alaina, mun baka sarauta akan mu. Larabawa duka mun bar su tabbatar kai ne sarki, bayan ka ba wani sarki kuma. Annabi ce masa komai ba, yace ya Muhammad, ya kai Muhammad, in kana bika al-mal, in dai kudi kake so, a ce kai abiloniya ka fi kowa, fakin da anguwa in kai shi kake so, to mun ainihin bar kowa ya zo da kudinsa, ka dibi abin da kaga dama don ka fi muri ko kudi. Lalle ka san annabi ya fitine su, ka san sun ji jiki ko, don maganganu na nuna ba sauki ba ne. A ce mun bar sarakai duka su sauka kan sarautarsu, wallahi ko lada ne za ku soke wani shan jawuka. Ina fata na ganowa, lada ne fa shan jawuka ba liman ba, balle wai shi an bar kowa ya sauka kan sarautar shi, ba sauki ba ne. Ka san sun ji jiki ko?
lalle annabi ba sauki bane. Shi yasa mai kyakkyawan magana ke magana yace law kana muhammadan hadidan lalayyanuhu walakin kana ashadd min alhadidi. Wanda annabi muhammad inda karfe ne, inda shi karfe ne, wa wallahi da fitinan su ma ya bar karfe yayi taushi, amma annabi ya fi karfi. Shi yasa sun kasa shi. Shi yasa me za su ce masa? Shi dai ire-iren wadan gama gangami da kuke ci. In kana bikal mulk mallaknaka alaina wa in kana bikal mal a'tainaka min amwalina ma tasha wa in kana bikal nisa zawwajnaka min nisa'ina ma tasha aw zawwajnaka 10. Shirin annabi bai ce masa kowa ba, ya yi surutu sa duka ya kare. Bayan ya gama nashi surutu da kira da yamma ma'aiki alaihi salatu wassalam, annabi bai ce masa uffin bisa kan zattutuwan da yake kiransa ba. Shi annabi ya dube shi da ya maganganun su duka kare. Ku dubi ladabin annabi muhammad alaihi min Allah afdalus salatu wassalam taslim. Shi sa bayan Allah in za ka yi tankiya da arni ka barbar yana magana kana yi, asali shi dama yana son abin yin yama ne. Shi yasa in yayin kai to ya nyama zaman, bari in surutun shi duke kare. Haka annabi karantar da mu. Ai maganganu da yake ba wannan bai da jawabi ba, yana da jawabi, amma zai ce zai dinga bashi jawabi shi da shi zaman mari ya zo kuma ya girmi annabi, ko ba haka ba? To mari annabi kuma ai ba kare lafiya. Shi yasa annabi bai ba da dama wannan, don dama annabi ya san rikici da yake duka bai sani bane. Shi yasa yana faman neman hanyar da zai biya samo shi ne. Shi yasa bai neman hanyar da kuma zai ture shi. Ina fata na ganowa. To shi yasa bayan Allah daga nan abinda ubangijin Allah zai yi a bayakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi annabi Muhammad ya ce masa afaragta ya abal walid, shin uban walid ka kare? Allahu akbar wa ya lan adabi min, ya kai ladabi cikakkiya irin na manzo alaihi salatu wassalam. A faragta, shin ka kare? Maganganun ka ta kare? Shi ce manzo Allah ya kare. Sai nabi ce to shi da zan dauko maka AK-49 ba 47 ba. Shi je cikin Qur'ani kurum ya je kwakwalo wata sura ana ce mu sura na suratul Fussilat. Allahu akbar. Da nabi kwakwalo ta kurum shi ce kaga kai shiru, to kan da kai shiru haka ne shiru kai maganan ka. Zai ina so kai shirin haka in kare magana na, ni sun kana jawabi ka bayar. Shi fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, hamim. Wannan kalma tun da suka so larabci ba su taba jin shi ba. Hamim ba su cikin larabci, amma ha'un ne suke da ha'u, mimun ne suke da hawo, amma a gama hawun da mim a jashi ba su taba ji ba, da iya magana shi ba taba ji ba. Shi sa farko kenan an fara wine shi shankari shi to me zo bayan hamim, tanzilun min ar-rahmanir rahim. Abinda kuke rikici da nin nan ba nawa bane, ya sauko ne a gun Allah mai rahma mai jin kai. Da rahma da jin kai kuma sifati ne min sifatin rububiyya, sifofi ne suna cikin sifofin ubangijintaka, ba su cikin allantaka. Ubangijintaka kuma kowane kafir ya yarda da shi, allantaka ne ba yarda da shi ba. Shi yasa su da kansu sun san Allah shine rahman, shine ar-rahim. Wanda ba su yarda da shi ba, shi kada a bautata mana shine uluhiyya. Amma rububiyya waye sama sun san ba su bane, Allah ne. Waye kasa Allah ne, waye ruwa Allah ne, su don kansu waye su Allah ne. Don kowa na iya kafirci kamar da nake magana kullum, kowa na iya ce shi Allah ne, amma ba wanda ya taba ce shi kan shi. Ko an samu wannan? To inda ba kai kanka ba, duk ababen da suka sara mu kuma akwai wanda suka yi su. Wannan duka kowanne na da medin kaza ko har teburin gama akwai medin kafinta da ya shigo ba shi. To ashe shi dan da su kebur duka suna da wanda ya yi su, ashe kai kuma fa kana da maidin wanda ya yi maka, ko ba haka ba? To wanda ya yi ka shine Allah. Wannan sun yarda ba su suke kansu ba, ko Fir'auna ya yarda ba shi yi kanshi ba, amma shi Allah ne. To tun da shi Allah ne ba laifi, to waye yi ka? Allah. Kaga nan maganan ba ta sound good ko? To Allah samu kare lafiya. To daga nan uku da kuma yana ji dama ya fi su fahimtar larabci kuma yana jin larabci. Shi annabi ci gaba, kitabu fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Kitabun, littafin da zan karanta ma alqur'ani da kuka ce ayi sharshara a wurin karantawan shi nan, kitabun littafi ne
fussilat ayatu. Allah bai bar ayoyinta yayi wahala ba kaman karatun chemistry da wani biology ka kasa fahimta. A clear ni sauki kaman 1+1 ne ko haka ba ko na fahimta. Shi yasa shi bai da wani wahala, shi an gama da wani aka wani kwalba ya ka wani Allah bar kun fussilat an rarrabe shi da sauki liqaumin kuma arabiyya kuma larabci ne kuma abin karanta kuma yaren ku ne, amma wawaye da zukaye dai ba su sani ba, amma masu ilimi irin kai ne sun sani. Kakan fara gama da shi ko no abai dai zama wawa ko ya yadda. Qur'ani kuma ya ce wa ga masu waye waɗanda suka sani su ne suna sani Qur'ani kuma suna aiki da shi. Me yasa ba za bi shi ba? Ya ce shi wawa ne bai sun ji Qur'ani ba a kariya ne, tunda Qur'ani ya yabe shi nan wanda su ilimi kamar shi to ya ji da kyau shi shiru na ji. Shi aya ta ci gaba bashiran wa nadhira fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Shi alqur'ani a cikin ta bashira ana baka labari ne na alkhairi na duniyanka, alkhairi na kabarinka, alkhairi na kiyama. Ci sarautar duniya, in ka ci sarautar duniya ka kare ka je ka ci sarautar kiyama ba ka da wani masala, shi ka ce kai ba ka so, kaga ka shiga cikin wahala. Shi yasa bashiran ana baka albishiri ne da alkhairi, nadhiran a surata ka game da bala'in duniya idan kaki da bala'in kiyama kuma idan kaki Qur'ani. Amma fahum shan su da aka saukar da Qur'ani da yaren su, ba saukar da shi da yaren yan China ba, ba saukar da shi da yaren yan Iran ba, ba saukar da yan Istanbul ba, kuma waɗanda duka sun fi su wadata, sun fi su koyi a lokacin don suna da kada empire a lokacin. Amma ba saukar da Qur'ani ba, shi aka saukar da shi da yaren ku, shi Allah ya ce amma kaga wawayen su sun ki jin Qur'ani. Ya yi dai zama wawa Qur'ani, wawaye ba su jin Qur'ani, ya yi dai zama wawa to dole. ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. النبي لا كل شيء كان مباشر من زوال يا إساء domin za fara bala'i. Kun ga daga can da muka fara batun yabar su aka zo aka nuna kafircin su, aka nuna manzon Allah irin su ne bambanci tsakanin su da shi da ana masa wahayi su ba su. Shi Allah ya tambaye su me yasa ku za ku dinga kafirka da ni Allah wanda kwana biyu ne halittar samai 7, kwana biyu ne ka sai 7, kwana biyu ne kaza, sai da halittar bisa da kasa da ababa da ke cikin bishiyoyi da gulabai da ruwa da teku da abin da ke baka shawa da wanda bai baka shawa, Allah ce dukan su kwana 6 ne wannan aiki. Me yasa zan yi irin wannan kace ko ba za ka yi da ni ba? Kuma irin mutane ne ni kai na dauka kasa ma saman da kuka gani ta ina kan al'arshi na bisa kan ruwa, kuma ba ruwan tekun nan ba, teku da ba mu santa ba, wanda wannan duniya da muke kai kamar da muka gabatar kanta take. Shanan nike shanan ce masama ki yi dubi zama hayaki shaki tashi da hayaki ta tashi kudu shanan kwaman da hayaki shi ta zama sama na kwaman da kasa ta yi kasa shanan fita bisa kan ruwa na jan sararin samaniya gabaniya ina cin sarauta na ina zubanku na yi muku wannan kuna morewa da ita ne sa za ku kafirta da ni Allah. To daga nan shi annabi Allah ya ce masa fa in a'radu inda ayi zikir ya ka annabi abin da kake gaya musu in suka yi kundin shegu suka ce sun fitine ka ba su bar ka huta sun yi maka lalaci, to ka ce musu anzartukum ina ba ku wani mithla iri wani kakansu na farko kenan, samur kakansu na biyu, to ina ba ku wani waɗannan kakanni ku guda biyu, su biyu kuma guda na arewa guda na kudu. Shi yasa su hanyar da Allah bai halakar da su
don kakanninsu ne larabawa, suna wucewa wurin suna zuwa kasuwanci, suna ga irin azaban Allah kan da ya zo musu, kan da Allah ya dammara lamura. Su ne Allah ke ce musu a lokacin da aka aiko musu iska, amma wannan iskar nan ta fi nika ko ita ga mai tana nika shi ne kan ta wuce ta gama da shi. Shine Allah ya ce mana tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqawma almujrimin. yace da iskan ta taso tudammir tana nika dukkan abin da ta fuskance shi, kulla shay'in qamar bi amri rabbiha, kuma da izinin Allah ta. shi Allah ya ce mana a zariyat, ya ce mana ma tabaru min shay'in atat alayhi illa ja'alatu karramin. wa ba ta bari abin da za ta zo wuri ko ya abin ya dunkulu shaitanin nika shi zo mu kamar gari. shi sa suna wucewa suna ga wannan hallaka da ubangijin Allah ya yi mutane su sun sani ba su santa ba. to shi sa da aka ce musu fa ina aradu, in dai suka barka ba su bi ka ba, shi ce kai barin kame bakin shi, domin ayan ga ta kare ban san ayan da zai zo ba. in kuma ayan ya zo in dai mutum a halakar da mun wallahi mu duka mun gama. in dai kama bakin manzon Allah kuma na fama don tagaci manzon Allah ya kai can, akwai can kasa da annabi ke son ya kai wurin don ya yi sujada ya gode ma Allah, shi kuma ya kiya. shi ce ya rasulullah unshiduka Allah wa rahim illa samat, ina rokanka da Allah da ya aiko ka da mahaifa da hada ni da kai cikin larabci don Allah kai shiruka ka kare kuma. shi kenan alwali da tashi, shi kuma irin gudun Abuja ne yi, ana jiran shi ya kawo labari inda ya fito huk shi gida. aka ce ya irin Abuja da ya same shi ne, ka sa Abuja din abu ya same ka, aka yi ma dariya kana bukatan Allah ya sa a samu wani kuma. shi yasa da ya gudu ya ce kai ku bi shi, don an taba samun shi abin shi aka bi shi aka ja ka kai wurinsa. to amma ku ji maganganu na hankali da ya yi a wannan rana, maganganu masu kayatarwa. ko da yake lokaci ta kusa kwacewa, mun sai kan bisa zancen nasa, amma bari mu kai karshen abin da ya dace da shi don gobe mu tashi daga wurin, don gobe za mu je kwana 10 mu na ainihin farko ta Ramadana. gobe daren kwanan 10, shi yasa za mu canza yanayi ne, ya zamo za mu rayar da littafi ne da ubangijin Allah ya ba mu shi, sannan mu yi addu'a musamman Allah ya sa kwana 10 farkon gafaran nan da ke cikin mun shiga ciki. to shi sa wannan shine abin da gobe za mu yi ta musamman. shi sa gobe kowa ya karatu nan, kowa tuna karatun Laraba da Asabar, don kowa ya ji karatu, kowa wanda ke je makaranta ba kowa ya ce ko ya tsaye ina da na bada tsoro gobe an yi shi nan mun ji. Allah sa mu kare lafiya. shi sa bayan Allah, to me ya faru tsakanin su da Walid yana da tsawo. in Allah ya da gobe mun so kan wannan gaba da aka je wurinsa, shi kuma me yake musu, me ya faru. wannan shine karatun karatu mu na yau. wal ilmu inda Allah. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. domin Allah ya ce mana fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Allah ya sarkaka a lokacin da yini ke fadawa, lokacin kowace dabba na bautan Allah, kowa na komawa ga Allah. shi kai lokacin kaje kana komawa da shi dan, to kai da Allah ba za ka da lafiya ba. to irin shi ne cikin watan azumi, ababa cikin watan azumi yana karuwa ne ta alkhairi. shi yasa in alkhairi kake cikin azumi dobar ne. yanzu ka ba da 1 cd, in 1 cd za a baka ladan shi cikin azumi, da ka ba da 1 cd shi je 10. Allah ya ba wannan nafahat ne, Allah ya fura mana su. shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ajwada nas, ya kasance mai sanyin hali ne, mai jefa alkhairu ne da hannayensa, mana mai taimako ne. amma idan Ramadana ta zo ajwada min ar-rih, yana taimako, saurin taimakonsa ya fi ainihin iska da muke shaka sauri. to kaga wannan na nuna mana a shin kai alkhairi cikin Ramadana ladan tana karuwa ne, kamar dan kai mugunta cikin Ramadana laifin kuma tana karuwa ne. shi sa a kore laifuffuka duka ya so a mandu da alkhairi don a kare lafiya. shi sa Ramadana da kanta tana kiran mu kowace rana ta ce maka ya baghiyal khair aqbil, ya kai mai son alkhairi to kai gaugawa ka zo da lokacin ka ya kai. wa ya baghiya sharri aqfil, ya kai kuma wanda kake son barna da mugunta da kriminanci da sata, aqfil kulle ta, domin lokaci da ake kulle wutan jahannama da shaidanu ya kai. shi sa yanzu wanga wata da muke ciki, shaitanin aljani ba shi, shi da shaidanan mutane.
su suka saura. To shi yasa kaka yadda wani ya ja ka mu nan ana sallah da sauri, ko mu je nan kamar da wani magana ko guntun aya guntun lada, ko dogon aya dogon lada. Shi yasa ka zabi wanda kake so. Ina fata na ganowa. To wannan shi ne abinda ubangijin mu Allah ya ajiye mana shi a wannan matsayi. Na'am, ayi tambayan karshe na karshe na wannan nisa. Na'am. Shawar giya ne fitramol abin da duka haramun ne. Sigari fa tambaya wai su giya sun haramta wannan, sun tabbatar da su koke da su wane ne. To in busa hayaki fa shi man na matsayin shi. Duk abin da zai kai ka ga halaka duka addini haramta. Allah ya ce mana wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa anfiqu fi sabilillah, ku dinga taimako da arzikin ku zuwa ga Allah. wala tulqu bi aydikum, ka ku yadda ku jefa hannayenku ila tahluka zuwa ga halaka. kaga cewa kada ku yadda ku jefa hannayenku zuwa ga halaka, likitoci gaba dai sun tabbatar irin bayanin da sigari ke yi na zuciyar mutum. Inda mutum ya sani da ya nisanci sigari, ya nuki wuta ma da kanta ya sha, ya fi masa sauki. don ka sha wuta bai samun kufunka da wani hancin ka wala abin ganka, da ka samu matsala sai dai halishin ke ji jiki ne kurun ka zo shi. Amma wannan kana busawa da za ka gani kan da kufunka da zuciyarka da hanjinka ke juyawa da ramin ababen ke sasa, don kana like waɗannan rashashas da ubangijin Allah ya baka, don dividers ne kamar da mota ke da shi. In ka je benz irin abin da yana da wani abu haka an ce mai full divider, to haka zuciyarka yake. Shi wannan divider nan shi ke divide mai ya ba pistols nan guda 6 ko 4 ko 7 according to da aka yi inji. To haka wannan zuciya kuma naka yake, yana divide maka jini, yana ba kai, ya ba kafa, hanji, gwiwoyi, kowa ya karbi nashi rabo. To in yawan sigari yayi yawa sai suna like maka waɗannan ramuka, to wani ya zo bai samu. Mota kuma in full divider wata bangaren bai samu, to sai ga mota ya fara kai shi haka, ko to kai kuma ka zuciyanka zai fara wahala, zaka shiga nan, zaka kai kanka zuwa ga halaka da Allah bai so ka da shi ba. Shi sa kaka yadda ka yi abin da zai halakar da ka. Yasa Allah ya zo da wata hikima kadan, kan ya ce maka kaka kai kanka zuwa ga halaka, shi ce anfiqu fi sabilillah. Kamar yana ce maka kudin da zaka anin doki ka sai cigarette nan, doki ka ba Allah, ya fi maka alkhairi. Ni ban ce ka ba Allah don baka son taimakon Allah, amma doki wannan kudin sigari nan ka samu kulikuli ka ga mamaki. Da kulikuli da sigari ka ga wani zai samu shiga. Kai da kanka kasan kulikuli ya ta yi. Akwai wani abu kuma spiro ko ya suka cire shi ko masu spiro ko to shi man ka same shi 50 ne su ne shi pesos, kaga bai da tsada kamar sigari. In ka bayar ka gama maki biya wata ko panini ya bika ya kai ka zuwa gaba da ce, kaga ba matsala. Shi kai ka je ka doki wannan kudi ka sha anin sigari ka kuma ce ma kanka ciwo, yan kwanani kuma na jiran ka, shi sun ba da cirgin ka baka mamaki. Shi yasa ubangijin Allah ya kare mu lafiya, dukkan su dangin su daya, Allah ya sa mu kare lafiya. Haza wal ilmu inda Allah. karshe tambaya ya kuri. To na ji Batun jin Qur'ani, ina jin Qur'ani amma ban fahimta. tambaya da kyau. Yace yana jin Qur'ani, masoyin Qur'ani ne, mai son alqur'ani ne, amma in yana jin Qur'ani bai fahimta. To ya zai ji Qur'ani? Gaskiya akwai bambanci tsakanin mai fahimtar Qur'ani da wanda bai fahimta. Don mai fahimtar abu dole ya kara son shi, amma wanda bai fahimtar abu son shiga abin kadan ne. Ina fata na ganowa. To amma shi Qur'ani Allah ya yi shi da wani abu ne, hatta arna da kansu suna jin dadin shi. Sai sa ka dubi a lokacin da ne da wani arni muke kai kawo wurin sabda motoci, in ban je da motar shi ba mun je da motar shi ba mun je da mota na a hanya. Lokacin da mu za mu da nawa, ni ababa da nake ji kenan, amma na sa bai magana kuma yana jin daɗi. Yana iya ce maka wanga ban jin daɗi shi akwai wani gudan nan.
amma bai fahimta ka gane ku ashe wannan na nunawa ba ka dokan qur'ani ka sa cikin taro yana bugawa wani arni ce maka kafte menene shi dai ce maka kai na ji dade shi ina fata na ganowa shi sa jin qur'ani da kai shi dama na ga muku malaiku su ba su iya karatu ba abinda Allah ya ba su ne jin qur'ani shi sa kai da iya karatu kafi malaika yasa nabi ce al-mahir bil qur'an ma as-safaratul kiram al-barara wanda ya iya karatu gomin karatun qur'ani shi da malaiku masu daraja can sama kololuwa wurin Allah shi da su darajar su daya mai yasa don shi bai laifi sam amma kai laifi da ka zo ka ji qur'ani shi ko kofa laifi shi yasa da kofa laifi da ka kai da qur'ani nan shi ka je ka yi daidai da shi domin bayan kai ka ji ka kare ka karanta to shi sa bayan Allah shi qur'ani ne mari shi akwai ban sha'awa ba shi ka ya karanta bakara zuwa nasu ba mu duka muna nan kowa iya alhamdulillah kowa iya fatiha kowa iya birabin nas shi sa na zauna cikin gidan wani mai gidana na ji daɗi shi sosai kuma na yaba shi kana gane ba wani surori shi daga tabbatar da zuwa nasu bai iya komi kuma ba amma wallahi in ya sai zai yi nafila da su mu masu bakara ma ba mu zuwa ya karanta su halka ji daɗin sa kaga ya karanta ya kare ya koma ya karanta ya kare ya koma ya kare ya koma har ka zo kana ji kowane lokaci kuma zai karanta sura daya kamar tabbatiya da kan ya kare sai in ji wani abu daban a cikin sura nan da ya karanta ba murya mai kyau ba wani tajwidi amma kana jin daɗi kamar lalle kan gabawan Allah domin shi daidai takoronsa ya yi daidai da takorona shi sa shi bawan Allah yana burge ni har lokacin da Allah ya sallami ni da shi ashe wannan shine abin da ake bukata shi Imam Shafi'i ya ce mana ba iya karatun Qur'ani ne ka haddace shi ba ka yi shiru a'a iya karatun Qur'ani ne wanda ka iya nan kullum ka apply shi kai karatun shi ka karanta to shine daraja shi sa cewa kiyama an bar mutum ya samu daukaka da Qur'ani kamar da yake cikin hadisi iqra wartaqi fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'aha shi annabi karanta lahum darajatun inda rabbihim zuwa karshe ana nufi in an yi kiyama in an shiga aljanna kowa zo da mazaunin sa shalle ce to zan alveto su mutane su ne wa wanda suka iya karatun Qur'ani masu karatun Qur'ani shi malamai suka ce mana abin nufi ba wanda suka karanta daga bakara zuwa nasu ba ko da birabin nasu kare ka iya karantawa in ka karanta shi ya yi yawa ya fi wanda ya iya karanta bakar hannu to kai za ka samu daraja ka fi shi ina fata na fahimta ba sai dai kai ya karanta daga bakara zuwa nasu ba daidai inda kai ya karanta wannan karanta ka koma kanana ta riwaya ya tabbata annabi ya karatun Qur'ani duka kuma na kan shi kuma shi aka ce masa nuqoyi ka falatansa mun karantar da ka kuma baka mantawa amma ya tashi wata rana cikin dare inda zai sallah da aya da ya karanta tun daga dare har bilal ya kira sallah asubahi aya da ya kurme kan ta yi sallah da shi bai kara aya na biyu ba me yasa lokacin da ya fara karatun shi aya ya shige shi shi izina ya zo masa shi abin ya fitar da shi duniya nan ya kai shi kiyama me zai faru gaban Allah har in wuta su je wuta har aljanna su shiga shi tuna da al'ummansa ya Allah zai da su sabansa ya za su yi ya gana annabi Isa ya ga wani shi wannan doke shi sa shi ta karanta aya daya yana ta nanatawa bai kara mata aya bisa ko kasa ba har asuba ta shi yayi sallolinsa a shi wannan na nuna mana aya dayan kadema yana iya sayar matsayin sunori masu yawa alhalin annabi na iya karanta 71 sunori masu sayo bakwai a lokacin da bai da lafiya cikin dare daya amma yana da lafiya ne to don gode kamar da su a baya suka ce in yana cikin lafiyar kasa ya tauka gudu da shi sa bayan Allah wannan na nuna mana idan ka iya karantawa ko da sura daya ya wadace ka in kuma kana ji baka fahimta tun da maganan Allah ne to ya wadace ka ai muna zo mu zauna a ce yau na zai speech ko mutum da ke jin turanci gana kaga wurin ma ana tuce mu da ba mu shukuru ba amma mu zauna mu ji muna dadi mu ga kamar mu NPP ga sarkin mu zai magana wannan ya kasa ma kuma bai ji kaje kuma shi zaka gan su yana kuwa o kasa sai sa ayu kuwa shi ne yi me aka ce bai je su kuru ba daga kokuwa sai ya fito amma yana jin dadi yana nuna magana to me kake cewa idan Allah na magana ina fata na gano hazza wa ilmu inda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي